Iran ta tabbatar da rasuwar jagoran juyin juya halin kasar Ayatollah Ali Khameni a harin da Amurka da Isra'ila suka kai a safiyar Asabar. Kafafen yada labarai na gwamnatin Iran sun tabbatar da cewa jagoran juyin juya halin musulunci na Iran Ayatollah Ali Khameni ya rasu sakamakon harin haɗin gwiwar da Amurka da Isra'ila suka kai. Kamfanonin labarai na gwamnati ciki har da Tasnim da Mehar da Press TV sun sanar a daren jiya cewa jagoran mai shekaru 85 ya yi shahada. Ofishin shugaban Iran Mas'ud Pezeshkian ya fitar da sanarwa yana bayyana lamarin a matsayin babban zunubi da ba zai wuce ba tare da ɗaukar fansa ba. Sanarwar ta kuma bayyana kwanaki 40 na zaman makoki a ƙasar, tana mai cewa za a ɗauki matakai masu tsauri domin tabbatar da cewa waɗanda suka aikata wannan laifi sun ɗanɗana kudarsu. Tuni ƙasar ta shiga makokin kwanaki 40 daga yau Lahadi, sannan an bayar da hutun kwana 7. Tun da farko, shugaban Amurka Donald Trump ya rubuta a shafinsa na Truth Social cewa Khamenei ya mutu bayan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce akwai alamu masu ƙarfi da ke nuna jagoran baya raye.